Abba ne. Habibu. Sannu. Wallahi na gama bata wani ne mun kutse kuma da yake na ji yanayin maganganun. To lallai dole sai an yi scanning din nan. An fasa yi idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Wani irin kishi ne wannan? Lallai fa'iza baki san waye shi din ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya maka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Kai ma afuwa zan tafi zan samu nafef na. Yaya zaki maganar ki zai cawo a daidaita sau? Bacin kin san wanda yake tuka a daidaita sau namiji ne? Har abada kullum a cikin zargi na kake? Ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi? Waje da kuma gadi ka gidan shi ni ya gade ni kenan. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka na ganki a cikin kanti? Ta ko mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi. Da adere da sau ya hugo ta waje ta zubi a kan titi. Da gudu ya je shi ya cicciɓo ta. Ya zo ya je ta nan gurin. Kai ne ka cicciɓo ta ka rungumo ta. Ba dan na cicciɓo ta na zo na aje ta nan ba Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Namijin kishi. Nasir a gidanmu ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina ma na mijin Asiya. Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen ku zauna a matsayin ku na matar aure. Shikenan ka aje ai zumunci. Kira Allah gafara. Me kika sani game da aure? To duk zafin kishinsa dole bai rabu da ita. Namijin kishi. Allah ne tona miki asiri. Allah ya isa tsakanina da ki. Ke kin san wani abu? Na sake ki. Faiza, kai ma ashe gaba daya kawo ku asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama uku. Wallahi subutan baki ne abba. Wallahi subutar baki ne. Kana da yunwa. Subuta baki kai ko? To ta subuce maka daga yau. Na fasa wallahi. Ka fasa saki. In kai ba hukaci ne sai ba kai mu ma hukata ne? Na nantsa da Allah subutar baki ne abba. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni. A dan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kamar da ɗauki kaddara. Ka mance da lamarin ka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan annabi ku ceci raina abba. Ranka hannun me yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi.